Saƙon jami'ar mawaƙa Dauda Adamu Kahutu Rarara a kan nasarar da Bola Ahmed Tinubu ya yi a zaɓen da ya gudana a wannan ƙasa na shekarar 2023. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan zaɓe a ce gwamma da an kai. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya taimaki ƙasarmu, ya ba mu nasara. Allah ka cire mu daga dukkanin ƙangin da muke ciki. Allah ka raba mu da faɗawa fitintunu na rayuwa. Ka sa wannan ƙasa, wannan zaɓe ya zamo shine silar dukkanin wasu matsaloli za su kau. Alfarmar Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah kada ka bar mu da halayenmu, kada ka bar mu da ɗabi'unmu. Allah ka yaye mana fitintunu. Duk wanda yake kasar nan ya tabbatar Malam Bola Ahmed Tinubu shine zababben shugaban kasar Najeriya. A'a, to idan dan PDP ya ce bai yadda ba, kudin Labour Party daman shi can bai yadda ba. Saboda haka kafin a fara ya ce bai yadda ba. Idan ya ce bai yadda ba yanzu daidai ne dama bai yadda banki. Amma domin ba za ka yanka mutum ka ce ba za ka hana shi ya shure-shure. Amma kuma shure-shure babu ya hana mutuwa. APC ita ce ta ɗaya, APC ita ce a gaba, ja gaba shine gaba, Allah shine gaba. Bola Ahmed Tinubu shine zababben shugaban ƙasa na Najeriya. Saboda ni ban yi mamakin ma wasu Labour Party ko ina ba, ko NPDP. Ga Obasanjo wanda in ban da reni, mutumin da lokacin Obasanjo jiha 16 aka kawo, amma aka ce Morris Iyu yayi declaring PDP ta ci zabe. Ya manta wannan kenan. Idan mai ya ce ya manta uwar da ta manta ne. Ai muna raye aka yi wannan abu. To ni na ganin duk wannan wani tsalle-tsalle ne ko kuma tsalle da suke yi, amma dai alhamdulillah jagaba ya karba. Na gode ma Allah da Allah ya nuna mu wannan rana wadda na kawo shugabanni kasa biyu. Da ni aka yi hidimar Buhari gadan-gadan, da ni aka yi hidimar Malam Bola Ahmed Tinubu, kuma da ni din a gaba-gaba. To amma wannan ya bambanta saboda wannan abin ya zo mana da wani nau'i daban, mun shiga makarantu da mun fita. Ina fatan duk wanda zai taya ni murna, to gaskiya zan ji daɗi. Duk wanda ya murna akan Bola Ahmed Tinubu ya ci zabe zan ji daɗi. Saboda mun yi Buhari da kyakkyawan niyya, kuma gashi mun kawo Bola Ahmed Tinubu da kyakkyawan niyya, kuma insha Allah wannan karan kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Jagaba ya karɓi ƙasa, masu fushi su ita fushi. Ko kuma yi wannan mun kashe bakin makiya, an zuba zaɓe makaci. Ya fi su ta yi nasara, mu duka dodar makari. Na gode. Saƙon jami'ar mawaƙa Dauda Adamu Kahutu Rarara a kan nasarar da Bola Ahmed Tinubu ya yi a zaɓen da ya gudana a wannan ƙasa na shekarar 2023. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan zaɓe a ce gwamma da an kai. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya taimaki ƙasarmu, ya ba mu nasara. Allah ka cire mu daga dukkanin ƙangin da muke ciki. Allah ka raba mu da faɗawa fitintunu na rayuwa. Ka sa wannan ƙasa, wannan zaɓe ya zamo shine silar dukkanin wasu matsaloli za su kau. Alfarmar Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah kada ka bar mu da halayenmu, kada ka bar mu da ɗabi'unmu. Allah ka yaye mana fitintunu. Duk wanda yake kasar nan ya tabbatar Malam Bola Ahmed Tinubu shine zababben shugaban kasar Najeriya. A'a, to idan dan PDP ya ce bai yadda ba, kudin Labour Party daman shi can bai yadda ba. Saboda haka kafin a fara ya ce bai yadda ba. Idan ya ce bai yadda ba yanzu daidai ne dama bai yadda banki. Amma domin ba za ka yanka mutum ka ce ba za ka hana shi ya shure-shure. Amma kuma shure-shure babu ya hana mutuwa. APC ita ce ta ɗaya, APC ita ce a gaba, ja gaba shine gaba, Allah shine gaba. Bola Ahmed Tinubu shine zababben shugaban ƙasa na Najeriya. Saboda ni ban yi mamakin ma wasu Labour Party ko ina ba, ko NPDP. Ga Obasanjo wanda in ban da reni, mutumin da lokacin Obasanjo jiha 16 aka kawo, amma aka ce Morris Iyu yayi declaring PDP ta ci zabe. Ya manta wannan kenan. Idan mai ya ce ya manta uwar da ta manta ne. Ai muna raye aka yi wannan abu. To ni na ganin duk wannan wani tsalle-tsalle ne ko kuma tsalle da suke yi, amma dai alhamdulillah jagaba ya karba. Na gode ma Allah da Allah ya nuna mu wannan rana wadda na kawo shugabanni ƙasa biyu. Da ni aka yi hidimar Buhari, gadan-gadan. Da ni aka yi hidimar Malam Bola Ahmed Tinubu, kuma da ni din a gaba-gaba.
to amma wannan ya bambanta saboda wannan abin ya zo mana da wani nau'i daban, mun shiga makarantu da mun fita. Ina fatan duk wanda zai taya ni murna to gaskiya zan ji daɗi. Duk wanda ya murna akan Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe zan ji daɗi, saboda mun yi Buhari da kyakkyawan niyya kuma gashi mun kawo Bola Ahmed Tinubu da kyakkyawan niyya kuma insha Allah wannan karan kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Jagaba ya karɓi ƙasa, masu fushi su ita fushi, ko kuma yi wannan mun kashe bakin makiya an zuba zaɓe makaci APC ta yi nasara mu duka dodar makai na gode. Saƙon jami'ar mawaƙa Dauda Adamu Kahutu Rarara a kan nasarar da Bola Ahmed Tinubu ya yi a zaɓen da ya gudana a wannan ƙasa na shekarar 2023. Da fatar Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan zaɓe a ce gwamma da an kai. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya taimaki ƙasarmu, ya ba mu nasara. Allah ka cire mu daga dukkanin ƙangin da muke ciki. Allah ka raba mu da faɗawa fitinantunu na rayuwa. Ka sa wannan ƙasa, wannan zaɓe ya zamo shine silar dukkanin wasu matsaloli za su kau. Alfarmar Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah kada ka bar mu da halayenmu, kada ka bar mu da ɗabi'unmu. Allah ka yaye mana fitintunu. Duk wanda yake kasar nan yanzu ya tabbatar Malam Bola Ahmed Tinubu shine zababben shugaban kasar Najeriya. A'a, to idan dan PDP ya ce bai yadda ba, ko da Labour Party daman shi can bai yadda ba. Saboda haka kafin a fara ya ce bai yadda ba, idan ya ce bai yadda ba yanzu daidai ne dama bai yadda banki. Amma ba domin ba za ka yanka mutum ka ce ba za ka hana shi ya shure-shure. Amma kuma shure-shure babu ya hana mutuwa. APC ita ce ta ɗaya, APC ita ce a gaba, jagaba shine gaba, Allah shine gaba, Bola Ahmed Tinubu shine zababben shugaban ƙasa na Najeriya. Saboda ni ban yi mamakin ma wasu Labour Party ko ina ba, ko NPDP. Ga Obasanjo wanda in ban da reni, mutumin da lokacin Obasanjo jiha 16 aka kawo, amma aka ce Morris Iyu yayi declaring PDP ta ci zabe, ya manta wannan kenan. Idan mai ya ce ya manta uwar da ta manta ne, ai muna nan muna raye akai wannan abu. To ni na ganin duk wannan wani tsalle-tsalle ne ko kuma tsalle-tsalle da suke yi, amma dai alhamdulillah jagaba ya karba. Na gode ma Allah da Allah ya nuna mu wannan rana wadda na kawo shugabanni ƙasa biyu. Da ni aka yi hidimar Buhari gadan-gadan, da ni aka yi hidimar Malam Bola Ahmed Tinubu, kuma da ni din a gaba-gaba. To amma wannan ya bambanta saboda wannan abin ya zo mana da wani nau'i daban, mun shiga makarantu da mun fita. Ina fatan duk wanda zai taya ni murna to gaskiya zan ji daɗi. Duk wanda ya murna akan Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe zan ji daɗi, saboda mun yi Buhari da kyakkyawan niyya kuma gashi mun kawo Bola Ahmed Tinubu da kyakkyawan niyya kuma insha Allah wannan karan kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Jagaba ya karɓi ƙasa, masu fushi su ita fushi, ko kuma yi wannan mun kashe bakin makiya an zuba zaɓe makaci APC ta yi nasara mu duka dodar makai na gode.